Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka ta yadda zaka ga wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi yanda ya saki wata sabuwar waƙar sa a cikin wannan sabon sati da yake shigowa. Sannan kuma idan ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka zaka ga wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi da wannan shahararren mawaƙi siyasar mai suna Rarara da kuma wannan shahararren mawaƙin na hip hop wanda ke zauna cikin garin Kaduna wato DJ AB sun saka gasa a cikin sababbin waƙoƙinsu na wannan sabuwar shekara da suka fitar wanda suka fi kowace waƙa tashi. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya saka gasa akan wannan waƙar ta sa mai suna Bankwana wanda ya fitar a cikin wannan sabuwar shekara. Sannan kuma shi ma wannan mawaƙin siyasa mai suna Rarara ya saka gasa a cikin wannan waƙar ta sa mai suna Jagaba shine gaba. Sannan shi ma wannan shahararren mawaƙin na Kaduna wato DJ AB mawaƙin hip hop wato Gambara ya saka gasa akan wannan waƙar tasa mai suna Shikenan Ina Kan Benz. Ku biyo a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji daga nan ya zaka shiga wannan gasa da kuma samun ji daga nan ya zaka biyo mata har ma ka je kan matakin da za a san da kai a cikin wannan gasa. Ala kullu halin da idan yau ne farkon shiga ka cikin wannan tasha mai albarka ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sannan kuma ka yi shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka. Sannan kuma ka daure ka yi mana liking ka yi comment akan wannan bidiyon ko da baka da abin cewa kai fatan alkhairi. Sannan kuma ka kalli bidiyon daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji daga nan me yake dauke da shi domin samun ji daga nan ma'anar sa. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka sannan kuma ka ci gaba da bibiyar mu akan wannan bidiyo namu mai albarka. Wannan bidiyo namu mai albarka da idan ba za ku manta ba muna magana akan yadda zaka shiga gasar wannan waƙoƙi guda uku domin samu kai nasara akan guda ɗaya sai ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka akan wannan bidiyo namu ta yadda zamu nuna muku yadda za ku biya wannan gasa. Da farko dai idan kai subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa sannan kuma sai kai liking akan wannan bidiyo sai kai shaɗin sa zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da kuma Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka. Da zarar ka gama da ka dawo kan bidiyon za ka ga wani koren rubutu ya fito ma kan bidiyon sai ka danna da zarar ka danna zai kai ka kai tsaye zuwa wani guri sai ka biyo mu a bidiyo na gaba domin samun ji daga nan ya za ka karasa har ka shiga cikin gasar kai tsaye. Kada ka manta dai kada ka shafa ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa kai like sannan kuma kai shaɗin bidiyon zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp. Mun ji daɗin zuwanka ka sake dawowa nan gaba mun gode. Kada ka manta dai ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawa mun gode.